Fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood wato Hadiza Gabon ta bayyana wa duniya soyayyar da ke tsakaninta da fitaccen mawaƙin shirya fina-finan Hausa nan na Kannywood wato Umar M. Sharif. Jaruma Hadiza Gabon wadda ta wallafa a shafinta na sada zumunta ta dai yi fara da wallafa waɗansu guntayen bidiyo a shafin nata mai ɗauke da hotunan fitaccen mawaƙin wato Umar M. Sharif, inda a ƙasan bidiyon ta kunna wata waƙoƙin soyayya ta rinƙa bin su daki-daki kamar yadda kuke gani. Wannan waƙar ce wacce jarumar ta kunna ta kuma hau masu ɗauke da waɗansu kalamai masu sanyaya zuciyoyin masoya. Jaruma Hadiza Gabon wanda a cikin waɗannan guntayen bidiyo da take wallafawa har ma ta saka wani aibin na wanda yake nuna alamu da ɗaurin aure da ke tsakanin waɗannan masoya guda biyu. An dai daɗe ana yaɗa jita-jita a kan soyayyar da ke tsakanin jarumi Umar M. Sharif da kuma fitacciyar jarumar kuma 'yar jarida wato Hadiza Gabon. Wannan soyayya tasu wadda mutane da dama suka shiga ƙaryatawa tun a kwanakin baya, a yayin da waɗansu kuma suke gaskatawa. Yau dai gashi ta bayyana, an hango fitacciyar jarumar ta wallafa katin gayyatar ɗaurin aurensu tare da kuma hawa kan waɗansu waƙoƙin soyayya, wanda daga jiki ta saka katin gayyatar ɗaurin auren tare da hoton fitaccen mawaƙin wato Umar M. Sharif. Da muke addu'ar Ubangiji Allah ya tabbatar ya kuma sa a yi da mu, amin summa amin.